Wani zan gaya ma don wallahi Allah jiya na dan kamfaina na shanya masa ce sha. Alƙur'an nan kawai na shanya wani singileti na anan gobe. Ai kawai ka bari duk barawon da makama wallahi sai mun ragargaje shi. Dole ci barawo. Babaji ne ke kamar kana yi barawo. Kai kudar Allah kudar barawo. Wallahi barawo ne muje. Barawo. Nazee, the finest finger. Shekara ta uku Allah ta so ɗaya ɗinkan riga. Kullum ina bauta a gidan nan. Wannan da ya raba na ce zai bada wannan shi ba zai bayar ba. Daga yau. Barawo. Yawa licita da Allah wannan a dinga wannan ta cika jan magana wallahi ta je ta yi so tana satan kayan jama'a. Ni ne sata. Kariya muna miki. Dora mun kayan Nun bandeji sai mu wallahi mun kara miki. Allah bandeji sai mu wallahi mun kara miki. Allah wallahi asibiti ma ba za ta karbe ki ba. Ka ce wai ni na dauki agwagin hajjia. Waye ya dauki agwagin hajjia? Agwagin hajjia buraka ba agwagin hajjia buraka ba ki bane kai muna miki. Dora mun kayan gudu. Wallahi ba ni dauka. Wallahi sai karan ji agwagwa ta sata na ga kawo ta da dan sata. Agwagin hajjia buraka ba agwagin hajjia buraka ba ki bane kenan ba musalla. Nagode likita. Mun gode. Ka gaida mun dakta. Nagode. Za a bata magani ko? To shi kenan ba musalla. Nagode likita. Mun gode. Ka gaida mun dakta. Nagode. Likita. Wato wannan dama muna son mu yi wannan yarinya ba ta jin magana fa. Ta je ta sace gwagwa sai karon jiyan zuwan su banta da dan sanda. Dan yarba hakuri sa. Dan yarba wallahi rabo mutum. Gani ko? Kin ga kana magana. Kuma da mutum ne. Amma kin gani mu duk ba wannan mu muna besi sai ta dinga sun kura mu da kafa tana asan ciwon ba dai yayi sa'a ba ma yana da ciki ne da sauki sai hakuri ba ta magani zai su insha Allah dare zan da to ba mu sallah a gaida ni sai ita ne kai ya bude nan fa mun gode mun gode mun saki mu rasi mutum wannan bandeji sai mu wallahi mun kara miki Allah wallahi asibiti ma ba za ta karbe ki ba. Ka ce wai ni na dauki agwagin hajjia. Waye ya dauki agwagin hajjia? Agwagin hajjia ba agwagin hajjia buraka ba ki bane kai ba. Kwanaki ma ina kana ce ina bacci ina ku ne kullum kake yi. Kowa ya san sai ka daina fitsarin kwance. Kowa ya san lokacin mamun ya fita kaka gidan nan kana fitsarin kwance. Shine yanzu ka girma shekara ta uku a gidan nan. An dinka ma kaya ya fi 30 ni ko alhaji ko riga bai dinkan ba. Kin gama? Na gama. Ki tambayi alhaji. Kowa ya san nan gidan mun yarbawa ba ma sata bam mu da bar mu da munafisi. Ni na saci ni munafisi ne. Gulma da munafisi. Ni na saci. Amma sata. Ya Hausawa